labaran ƙasa da na ƙetare. a cikin labaran za a ji cewar jam'iyyar siyasa guda 18 sun tabbatar da kwarin gwiwar su akan hukumar zaɓe ta ƙasa wajen gudanar da zaɓuka masu zuwa. Iyayen ɗaliban makarantar Yawuri a jihar Kebbi da aka sace na yekuwar neman ɗaukin mahukunta. Ɗalibai sun gudanar da wata zanga-zanga sabuwa ga gwamnati ta ƙi biyan malamansu albashin da suke binta. Dakarun soji sun cafke mutane sama da 1,000 bayan barkewar wata zanga-zanga a kasar Brazil. Majalisar assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Litinin 16 ga watan Jumada akar shekara ta 1444 bayan hijira, wacce ta zo daidai da 9 ga watan Janairu na shekarar 2023 miladiya. Yau da ya rage saura kwanaki 40 a gudanar da babban zaɓe a Najeriya. Hanzarta ka karɓi katin zaɓe domin tabbatar da 'yancinka. Yanzu kuwa sai labaran bi. Akalla jam'iyyun siyasa 18 ne a ƙarƙashin inuwar majalisar ba da shawarwarin jam'iyyu ta IPAC suke da ƙarfin gwiwa akan shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC, wato Farfesa Muhammad Yakubu, akan shirinsa na gudanar da manyan zaɓukan shekarar 2023. Matakin an ɗauke shi ne a taron gaggawa da majalisar ta gudanar a Abuja domin barakar da ka iya kunno kai a zaben na shekarar 2023. Sakataren kungiyar na ƙasa Alhaji Yusuf Dantalle, wanda ya karanta takardar bayan taro ga 'yan jaridu yayin bayanin matsayar INEC da yin amfani da fasaha yayin gudanar da zaben 2023, inda ya ce ya yi daidai da ra'ayin majalisar. A cewar sa, taron ya yi duba kan yunkurin cire shugaban hukumar zaɓe daga mukaminsa a bisa zargin da aka yi na ƙarya wajen bayyana kadarorinsa a lokacin da ya rage ɗan satuttuka a gudanar da zaɓe. Ayyukan ta da hankali yayin yakin neman zaɓe da kuma kunna ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa wuta a sassa daban-daban na ƙasar nan. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta da ta saka sunan Ishaq Bashir a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party a zaɓe mai zuwa, tare kuma da Alhaji Auwalu Abdullahi a matsayin ɗan takarar mataimakinsa. Bashir ya bayyana cewa tun a lokacin da ya samu nasara a zaben fidda dan takarar gwamna na jam'iyyar da aka yi a ranar 20 ga wannan wata ga watan Oktoba na wannan shekara a Kano, bayan janyewa ta kashin kai da Muhammad Raji Abdullahi ya yi daga takarar, ya mika sunansa ga hukumar zaɓe kamar yadda doka ta tanada, sai dai zaɓi sunan nasa bai fito ba. A hukuncin da mai shari'a MN Yunusa ya bayyana cewar kasancewar Bashir da Auwalu sun cika dukkanin wasu ka'idoji da kundin tsarin mulkin ƙasa da dokar zaɓe ta shekarar 2023 suka gindaya, saboda haka sun tabbatar da sahihancin 'yan takarar gwamna da mataimakin nasa na jam'iyyar ta Labour Party a nan Kano. Alƙalin ya bayyana cewa duk wani zaben gwamnan jihar Kano da hukumar zaɓe za ta gudanar ba tare da saka sunan Ishaq Bashir ba a cikin jerin 'yan takara to zai kasance haramtacce kuma wanda ya ci karo da doka. Dan takarar shugabancin kasar nan a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin kawo ƙarshen ayyukan masu garkuwa da mutane tare da dukkanin matsalolin tsaro da ake fama da su, muddin aka zaɓe shi yayin babban zaɓe na shekarar 2023 da ke tafe. Mai shekaru 70 na yiwu a duniya, wanda tsohon gwamna ne a jihar Legas, ya yi alkawarin samar da ayyuka ga matasa tare da inganta kiwon lafiya da kuma samar da ilimi mai nagarta da kuma fannonin cigaban ƙasa. Tinubu, wanda ya bayyana hakan a lokacin da suke tare da shugaba Buhari da kuma 'yar takarar gwamna ta jihar Adamawa Aisha Ahmed Bilani, wadda take takara a jihar. Dan takarar shugaban kasar ya ce APC ba wai maza kadai take bawa dama ba, har da mata, da kuma buƙaci magoya bayan jam'iyyar da su tabbatar da cewar sun zaɓi Bilani a matsayin gwamnan jihar a zaɓe mai zuwa. Gwamnan jihar Rivers Nelson Wike ya sha alwashin bankaɗo cin hancin da aka tafka ƙarƙashin hukumar raya yankin na da Delta ta NNDC. Gwamnan ya ce hukumar ta zama saniyar tsaga 'yan siyasa, tare da bayyana al'amarin da ya sa ake ci gaba da samun koma baya a hukumar.
gwamna wiki ya bayyana hakan ne a yayin buɗe hanyar ilele da ke cin ƙaramar hukumar ikore a jihar. Jiguwa jam'iyyar pdp ya ce babu wani abin kirki da jama'ar yankin na da delta suka amfana da shi daga kudaden raya ƙasa da ake turawa ƙarƙashin hukumar. An saki wa mamallakin kafar sadarwa ta Dar Communications wato Raymond Dukwesi bayan kama shi da aka yi a filin tashi da saukar jiragen sama na Heathrow da ke birnin London. Hukumar kamfanin ce ta tabbatar da sakin nasa a wata sanarwa da tabbatar a yau Litinin. Sanarwar ta ce dan kasuwar kuma dan jarida ya sauka ne a birnin Frankfurt daga Abuja a jirgin kamfanin Lufthansa a lokacin da aka nemi ya sako kafin sauran fasojojin jirgin su sauka daga cikin jirgin, inda aka kuma gudanar da bincike a kansa. Sanarwar ta kuma kara da cewa an dakatar da Dukwesi a filin jirgin na wasu awanni kafin a sanya masa hannu akan fasfo din shi tare da kuma bashi damar ya shiga cikin kasar. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama mambobin wata kungiyar 'yan ta'adda mai suna Shilla guda 6. 'Yan ta'addar da sun yi kaurin suna a wajen basa shaguna da gidajen al'umma a babban birnin jihar. 'Yan sandan haka zalika sun kwace na'ura mai kwakwalwa ta tafi da gidanka guda 14 daga 'yan ta'addar waɗanda suka addabi al'ummar birnin Yola da sace-sace. 'Yan ta'addar da aka kama sun haɗar da Faisal Abubakar mai shekaru 18, sai Abdulsalam Muhammad mai shekaru 17, Mahmud Musa mai shekaru 18 da Abdulaziz Muhammad mai shekaru 18, sai Abubakar Jidda mai shekaru 18, sai kuma Christopher Daniel ɗan shekaru 30 na haihuwa a duniya. Wasu 'yan ta'adda sun banka wa ofishin 'yan sanda na Umuchu wuta wanda ke kan hanyar Umuchu a Cinya karamar hukumar Abuwata ta jihar Anambra. 'Yan ta'addan sun afkawa ofishin da sanyin safiyar Lahadin nan inda suka tayar da wutar. An dai rawaito cewa ofishin a kwana-kwanan nan aka gyara shi sama da shekaru 2 da aka lalata shi yayin zanga-zangar nan ta Entas da aka gudanar a shekarar da ta gabata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Tochiko Ikanga shi ne tabbatar da faruwar wannan al'amari ga manema labarai a yau. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos Benjamin Hundeyin ya tabbatar da mutuwar wani mutum guda ɗaya a yayin wata hatsaniya da aka samu a yankin Ojota da safiyar wannan rana ta Litinin. A cewar sa wasu masu rajin kafa ƙasar Yarbawa sun shirya wani tattaki wanda ya yi sanadin tashin hatsaniyar. Sai dai kuma tuni tawagar jami'an 'yan sanda suka durfafi wajen tare da tarwatsa haramtaccen tattakin da aka shirya domin daƙile ɗaukar doka a hannu. Wasu tattakin sun rika afkawa jami'an 'yan sanda tare da yin harbi da kuma lalata wasu motoci biyu a nan take, inda aka tabbatar da mutuwar mutum guda a yayin da wasu jami'an 'yan sanda biyu da tsagirin suka harbe su ke ci gaba da karɓar magani a yanzu haka. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos ya ce an kama mutane 4 daga cikinsu kuma a yanzu haka ana kan bincike a yayin da aka samu dawowar zaman lafiya a yankin. Wasu daga cikin iyayen ɗaliban makarantar birnin Yawuri da ke jihar Kebbi da aka sace sun ce gwamnati ta bar su hannu rabbana ba tare da ta yi wani kokarin ceto yaran nasu da ke hannun 'yan masu garkuwa da mutane ba. Ɗaya daga cikin su mai suna Nifan Yara Daniel ya ce gwamnati ba ta kirawo su ko da a waya ba, balantana ma a ce ta yi wani abin a zo a gani domin tabbatar da cewar an kubutar da 'ya'yan nasu. A cikin watan Yuli na shekarar 2021 ne aka yi garkuwar ɗaliban kuma har yanzu ba a sako guda 11 daga cikinsu ba. To wani labarin kuwa hukumar kariya afkuwar haɗura ta ƙasa ta tabbatar da mutuwar wasu mutane 12 a yayin da wasu 5 suka ji raunuka a sakamakon wani ƙazamin haɗarin mota da ya faru a jihar Sokoto. Kwamandan hukumar Kabiru Yusuf na Dabo shi ne tabbatar da hakan ga manema labarai a yau, inda ya ce hadarin ya faru ne da yammacin jiya a ƙauyen Madaki da ke cikin ƙaramar hukumar Shagari. Ya kuma ƙara da cewa hadarin ya ritsa da wata mota ƙirar Mitsubishi da ke ɗauke da fasinjoji 17 da buhunan masara da sauran kayayyakin amfani na yau da kullum. Ya kuma bayyana cewa motar ta fada cikin wani rami ne wanda hakan ya yi sanadin mutuwar mutane 12 nan take. Sannan kuma 5 suka ji raunuka kuma tuni aka garzaya da su asibitin ƙwararru na Shagari domin samun kulawar likita.
To a cigaban labaran, hukumar kwalejin fasaha ta Ibadan ta dakatar da shugabannin kungiyar ɗalibai na makarantar da ke aikace-aikacen su har sai baba ta gani bisa zargin zanga-zangar ɗalibai da safiyar yau. A cikin wata sanarwa daga magatakardar makarantar Mrs. Modupe Fawale da ta fitar a yau a Ibadan, sun kuma dakatar da jarabawar zangon karatu na farko wacce aka tsara gudanarwa a ranar Litinin 9 ga watan Janairu har sai baba ta gani. A rawaito cewa ɗaliban sun toshe titunan da za su kai mutum zuwa sakatariyar gwamnatin jihar, kuma kofar makarantar ta kasance a rufe inda za a zuba jami'an amutukun. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya rawaito cewa da ɗaliban makarantar suna zanga-zangar ne saboda ƙarin kuɗin makaranta da kuma ɗakuna da aka yi na naira 5,000 zuwa naira 15,000 kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ɗaliban jami'ar jihar Taraba da ke birnin Jalingo sun kawo tsaiko na gudanar da ayyuka a faɗin birni yayin da suke buƙatar gwamnati ta biya malamansu albashinsu da suke bi bashi. An bayyana cewa ɗaliban sun fusata yayin da suka fahimci cewa malamansu sun janye daga harkokin jarabawa da aka fara a jiya. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASU reshen jami'ar ta bayyana ƙudurinta da suka cimma a shekarar 2023 na cewa ba a biya albashi ba za su ci gaba da gudanar da ayyukansu ba. An bayyana cewa kamar makon da ya gabata ita ma ƙungiyar ma'aikatan jami'o'in waɗanda ba malamai ba ta nasu da ke jami'ar sun yi zanga-zanga tare da yin barazanar yajin aiki muddin ba a biya su albashinsu ba da suke bi. Makarantun firamare da na sakandare a yankin Ikare Akoko na karamar hukumar Akoko ta arewa maso gabas da ke jihar Ondo sun ci gaba da kasancewa a garkame bayan komawa makaranta da aka yi a faɗin jihar, a sakamakon dokar hana fita da gwamnatin jihar ta saka a yankin biyo bayan kisan da aka yi wa wasu mutane 5 a yayin wani bikin kalankuwa da aka yi a jihar. Ɗaliban sun koma makarantunsu ne bayan kammala hutun zangon karatu na farko da aka yi. Mutane da dama ne suka ji raunuka a lokacin da aka gudanar da wannan hatsaniyar kamar da rahotanni suka bayyana ta barke ne saboda rashin jituwa da ke tsakanin mabiya wasu sarakunan yankunan guda biyu da suka haɗar da Olukare na Ikare da kuma Oba Akademi Salisu da Okowa Ale na Yamata Oba Adeleke a Debite. Tsohon shugaban kasar nan a mulkin sojoji janar Ibrahim da masu Babangida ya tafi kasar Jamus domin duba lafiyarsa kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya rawaito. Wani makusancinsa kuma mai magana da yawun tsohon shugaban kasar Alhaji Mahmud Abdullahi ne ya bayyana hakan ga kamfanin Amina. Ya ce ba zai iya yin ƙarin bayani ba a kan tafiyar ba tunda bai zanta da tsohon shugaban kasar ba kafin ya tafi. Alhaji Mahmud ya bayyana cewa ba abin tashin hankali ba ne tafiyar tasa tunda bai bar kasar nan a jigata ba kamar yadda ya bayyana wa manema labaran. Gwamnatin jihar Edo ta bayyana fargabarta na samun barkewar cutar zazzabin lasa a jihar a yayin da aka samu sabbin mutane guda 18 da suka harbu da zazzabin a yanzu haka, wanda hakan ya sa jimillar waɗanda aka kwantar asibiti suka kai 23. Kwamishinan lafiya na jihar Farfesa Akimo Dohi ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai da aka shirya, inda ya ce mutanen sun haɗar da maza guda 17 da kuma sai ƙananan yara 6 waɗanda a yanzu haka suke samun kulawa a asibitin ƙwararru na Iruwa. Da yake jaddada kokarin gwamnatin jihar na tabbatar da ingantaccen lafiya ga al'ummar jihar, ya ce gwamnatin za ta ci gaba da saka ido da kuma wayar da kan al'umma kan matakan kariya domin daƙile yaɗuwar cutar. Daga nan sai ya kira ga al'ummar jihar Edo da su baiwa gwamnati cikakken goyon baya domin ɗaukar matakin da ya dace na murƙushe cutar. Kuna shin labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa rediyo akan mita 93.1 zangon FM. Kuma ne kuma ta cewar za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye yayin da muke gabatar da wannan labarai a shafin mu na dandalin sadar zumunta da muhawara na Facebook a Arewa rediyo 93.1. Ila dai za ku iya tura mana sakonnin karta kwana a layan mu na dandalin sada zumunta da muhawara na wato WhatsApp kenan akan lambar waya 09008712615.
karfe 6:15 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da kasar Chadi, wanda ya zo daidai da karfe 6:10 wato da karfe 5:17 agogon GMT da kasar Ghana. Yanzu kuwa sai kasashen ketare farawa daga nan nahiyar Afirka. Ƙungiyar Al-Shabaab ta ƙasar Somaliya ta yi watsi da tuntuɓar da gwamnatin ƙasar ta yi mata bayan mataimakin ministan tsaron ƙasar ya yi ikirarin tattaunawa da su karo na farko. Wani jami'i na Al-Shabaab da ba a bayyana sunansa ba, wanda ke yada labarai ga ƙungiyar, ya bayyana hakan ne a shafin sada zumunta na ƙungiyar, inda ya ce babu wata tattaunawa da aka yi tsakanin su da gwamnatin ƙasar. Ranar Asabar ɗin da ta gabata ne mataimakin ministan tsaron ƙasar Abdul Fattah Kasim ya shaida wa manema labarai a birnin Mogadishu cewa ƙungiyar ta Al-Shabaab ta buƙaci a sake buɗe tattaunawa da gwamnatin ƙasar Somaliya, sai dai ƙungiyar ta Al-Shabaab ta kasu zuwa ɓangarori guda biyu. Ya ƙara da cewa mambobin ƙungiyar suna da damar tattaunawar, sai dai bakin haure na wasu ƙasashen ba su da hurumi a tattaunawar da za a yi. Zaɓin su ne kawai shine su dawo a ci gaba da tattaunawa tare da su. A sauran sassan duniya kuwa, ma'aikatar shari'a ta ƙasar Brazil ta ce kimanin mutane 1,200 ne ke a tsare, kuma aka kai su shadikwatar 'yan sanda ta ƙasar bayan wata zanga-zanga da suka yi wata suka mamaye gine-ginen gwamnati. Da yawa daga cikin waɗanda aka tsare ɗin sun yada zango ne a kofar shadkwatar sojojin ƙasar, inda suke nuna goyon bayan su ga tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro tun a watan Disambar da ta gabata. A cewar 'yan sandan ƙasar, gwamnan motocin bas-bas ne aka yi amfani da su yayin gudanar da wannan sumame. A yammacin da ya gabata ne ministan shari'ar ƙasar Flavio Dino ya bayyana cewa an kama mutane guda 200 da laifin ta'addanci a birnin ƙasar. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Gwamnatin tarayya ta yi hasashen cewar za a daina shigo da man fetur cikin ƙasar nan a zangon farko na shekarar 2024. Karamin ministan mai na ƙasa Timothy Silva ne ya bayyana hakan, inda ya ce daga zangon farko na shekarar 2024 za a kammala aikin gyaran matatar mai ta Fatakwal, yayin da za a matatar mai ta Dangote ita ma za ta fara aiki. Silva ya bayyana hakan ne yayin taron baje kolin nasarorin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta samu daga shekarar 2015 zuwa yanzu, wanda ma'aikatar yaɗa labarai ta ƙasa da shirya rashin jagorancin minista Lai Muhammad. Za ku saurari labarin wasanni. To bangaren wasanni kuwa, dan wasa Gareth Bale ya sanar da ajiye takalman sa daga taka leda yayin da yake da shekaru 33 na haihuwa a duniya. Tsohon dan wasan na Real Madrid da Tottenham da kuma Southampton kuma dan wasan kasar Wales, wanda ya koma kungiyar Los Angeles a shekarar 2022, ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafukan sada zumunta a yau Litinin, inda ya bayyana daukar da matakin nasa. Bale ya ajiye takalman nasa ne ga na ƙasa da watanni biyu bayan da ya wakilci ƙasar a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya karo na farko tun bayan shekarar 1958. Ya wakilci ƙasar a manyan gasa guda uku da suka haɗar da wasan kusa da na ƙarshe da suka ji a gasar Euro ta shekarar 2026. A matakin ƙungiyoyi kuwa, Bale ya fara ne daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton kafin ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur, inda ya samu nasarori da dama. da haka ne kuma muke fatan karkare labaran, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga maimacin muhimman kanunsu da kuka saurara tun da fari. A
an ji cewa jam'iyyun siyasa guda 18 ne suka tabbatar da ƙwarin gwiwar su kan hukumar zaɓe ta ƙasa a wajen gudanar da zaɓuka na shekarar 2023 masu zuwa. Yayin ɗaliban makarantar Yawuri a jihar Kebbi da aka sace na yekuwar neman ɗaukin mahukunta. Ɗalibai sun gudanar da wata zanga-zanga saboda yadda gwamnati ta ƙi biyan malaman su albashin da suke binta. Daga ƙetare kuwa kun ji cewa dakarun soji sun cafke mutane sama da 1,000 bayan barkewar wata zanga-zanga a ƙasar Brazil. Duniya juyi kwaɗo ya fada a ruwan zafi. Duniya juyi kwaɗo ya fada a ruwan zafi. Karin magana ta mu kenan a wannan yammacin na Litinin. Yanzu kuwa madadin ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa rediyo akan mita 93.1 zangon FM. Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, Saminu Zawa, Iman Dawari, Fatima Bintu Muhammad su ne waɗanda suka tallafa da fassara domin ganin cewa labaran ya zo gare ku kamar da aka tsara shi. Bashir Sarki Abdulkadir shine wanda ya sarrafa na'ura. Ni da na tsara labaran na kuma karanto su Abdulrahman Balarabe Isa da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nan da karfe 7 akwai wasu ƙarin labaran daga nan Arewa rediyo.